Sinata da shi da dogon ba haka sanda bari mu gaba wani dogon guda ku sai ƙara wasu kai ko ba mu da gaba ta mana da aka yi a cikin da mutane su tare wallahi da kike da ma biyu wallahi ba wannan abu da Qur'anin ko kana ma abin da kai kullu da bukatar su wallahi da kike da ma biyu wallahi tallahi ko ma kula tare da mutane da Allah ko mu da kana jin sa ta ya ga da lafiya ne to wa ga ba ka da lafiya ke ne in ba ka da lafiya kai a an tsoro wallahi to shi ke nan to shi ke nan ka ne in ka da lafiya ne ba ka da tsoro wallahi to shi ke nan da wuce da lokaci ka sama autan ba ka da kana kai autan ban da shi da shagar dogo baran da la ilaha illallah babu siyata ka kana sai ta gyara wani ma lafiyar shi wasu ma lafiyar su ba su
na mamman ranka ta kafa wani mai gidanmu ya ce wannan magana da ka faɗa ta ɓangaren ɗan dambe ɗan dambe ka suke an kallo ya kashe ma zuciya a ɓangaren sana'arka ya ce wallahi ka faɗi gaskiya ɗan dambe ka suke an kallo ya kashe ma zuciya a ɓangaren aikin ka ba damban nan an taka turmi na farko tsakanin shi sadi shagon bahagwan yan sanda kenan daga barayin jamus shine mai hula saki da bakin wando gajere sai shi buhari shagon yalo dan suri kenan daga barayin gurma da shine mai jan hula aka rauni zarga da karaya ubangiji Allah ya kiyaye amma fada ko ta yan bori ce Allah ya kawo ta hannu ya aiki don Allah rabo ta ci rabo ya ci rabo ya rage sai da shi subhanallah wani kana wani Allah na la haula fi sha'atillah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil kabir qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah zafa'i wani mutum da wani mutum la haula wala quwwata rabo ta ci rabo ya ci rabo ya rage sai da shi la ilaha illallah rabo qur'ana kora shi subhanallah wa hal ka take korawa ga shi ana koranta wanda gobe ta fadar dinaro subhanallah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dole wanda tare sa gurin tare su wa illa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu sai da tsakanin buhari shagon nano da shi da sadiq shagon bahawai da sanda dole wannan wani kana wani abin sandan nan wanda wani Allah la ilaha illallah dole wannan kai sadiq wani farmadu kai bare yan sanda kai buhari shagon nano dogo na kallon ka subhanallah sadiq ka sani ba ala sanna cikin nafa la ilaha illallah dole wannan kai bare yan sanda la hawla wala quwwata dogo na kallon ka buhari subhanallah kai bare yan sanda ala sanna kallon ka subhanallah dole wannan kai bare ta cikin wasu tare su cikin mace kamar su ne me aka da maza aka zo masa an saba la ilaha illallah dole wannan kai ya sa idan ka ga fadali la ilaha illallah idan ka san buhari shagon ne wani kana wani Allah la qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta ci da ya ci da yaran da sai da shi da buhari shagon ne da shi da sabi shagon ba ga sanda la haula fi sha'atillah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil wani kana la ilaha illallah qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil wani kana wani Allah la ilaha illallah dole wannan kai ya sa saka kenan daga barayin gurmada shine farin yaro mai wando ruwan kasa sai shi bahagwan silaka kenan daga barayin jamus shine mai bakin wando gajere to ga sunan rauni zargade karaya ubangiji Allah ya kiyaye na barayin gurmada shine mai safa a kafa shi
kuma za a yi ba wai za a yi da kowa fasa ni da sake gaban na aikin yaro la ilaha illallah na ce mai tsoron da faɗi ba shi da nita ban za gudun da mai tsoro ko ya tana ba zai kama ba ya kace ya rike duniya wannan kai ya sa ya gama tana da gudu da zafi ana gyara kula la ilaha illallah muhammad sallallahu la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani kana wani Allah na da mota ci da boya ci da boya da sanar shi dan wannan ba da zai ba kwashi lafiya na rantsa da Allah dan wannan ba da sai ba kwashi lafiya wani kana wani Allah na muhammad sallallahu dama mace musu na da ta musu na ta dawo ya ice su abu da gida ba fadi ba ku wannan ya ice da ko kuma da gida ba fadi la ilaha illallah ya ice ba da shago ne na da fada ba ba da wannan kan ta ba ba fada ba da ba su insha Allah ba mu sai ka da ni na ba da giwa aman a sa'id dan karawan dabo ai muku barka da zuwa barka da an shigo lafiya da sun tafiya da gurin mai dadi tali kai ka yi ne da kai ya ba ka naira 500 dole ne ko a ba ka naira 500 ce wasu ki isa da kamalu Abdullahi da kullu da a ba ka 500 ce wasu ki isa da kamalu dai ma ya ba ni naira 500 ne mun ga mun kudi naira 200 baba tsakani da Allah ba hawalu wannan naira 500 kuma tana maganar waƙar annabi shagon ba haɓar ƴan sanda kudin sandanne ya Allah da suke sa waƙa alasa wallahi ko kuma da kudi ba za a yi ina sanin yanzu idan aka ɗauko shi ta aka ɗauko alasa to don mu bambanta na fi so sai an ɗan biya ku ne ɗan kallo ko ba ka an samu shi da ya tashi ya Allah ya ɗan kallo to ga damban nan mun dawo turmin ƙarshe kenan لا إله إلا الله التي حلوا بالبدع قفا بولانا التي حلوا بالبدع قفا بولانا الهم تابيا أساقفا القفا تابيا أجيبها كيف أقول سلاكا كيف أقول إبن لك بحضو كفن بحضو سلاكا تبو سلاكا داو سلاكا أدرك بنك أدر عنبا لا إله إلا الله لو سلعنا من تابي إنا لله وإنا إليه راجعون لو سلعنا من تابي الشياغتي لا لا إله إلا الله هو أول نقل لو تأتي ويأتي لو يأتي سنة جنانا يدعنا تاشي ياغتي والله بابا سلاكا ياغتي تاشي ياغتي لا إله إلا الله تاشي ياغتي سبحان الله تاشي ياغتي والله تاشي ياغتي قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وإن كنا وإن أننا لو تأتي لو يأتي لو يأتي سنة سبحان الله تاشي لا حول ولا قوة إلا بالله إلا بعد الصلاة تسيبها Come on,
ake nema yan kallo ga damban da kuke ka nema nan fa ga damban nan fa damban da duniya ke kallo gaba daya ba wai Najeriya ba damban da duniya ke kallo kenan mai yan dambe da yan solo ka hada komai da komai murna yana celebration